Masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na tambaya mabudin ilimi da ya saba amsa tambayoyin da masu sauraro kuke aikowa a game da al'amura daban-daban a wannan addini namu na musulunci da nufin neman fatawa ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda kuma malam ke bakin kokarinsa wajen amsa waɗannan tambayoyi. Da haka muke farawa da yi wa malam sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na'am, to kai tsaye kafin mu shiga gabatar da tambayoyin da kuka aiko masu sauraro a cikin wannan shirin, kamar yadda muka saba, bari mu fara da sauraron matashiya daga bakin malam, a inda malam ya saba ɗaukar hadisi guda daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da ya magana akan wata muhimmiyar gaba. A wannan karan muna sa ran malam ya tunatar da mu hadisin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna falalar son juna a tsakanin al'ummar musulmi. Imam Muslim ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, kuma ba za ku yi imani ba sai kuna son junanku. Bana gaya muku abin da idan kuna yi ba za ku so junanku? Sahabbai suka ce yace to ku yaɗa sallama da aminci a tsakaninku. Wannan hadisi ya nuna mana mahimmancin son juna da haɗin kai da kuma girmama juna tsakanin musulmi. Alama ce ta samun imani wanda ake zuwa aljanna da shi. Allah ya sa mu so juna, mu yafe wa juna, mu girmama juna, mu mutunta juna, mu zauna da juna lafiya, mu kyautata wa juna zato. To amin summa amin malam. Yanzu kuma masu sauraro sai gabar amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa daban-daban a wannan addini na musulunci. Za mu fara da tambayar farko da ke cewa Assalamu alaikum. Malam, mun yi tafiya da ni da wani abokina zuwa Legas, ina azumi. Sai abokin nan nawa ya ce da ni abin da ya fi kamata shine in karya wannan azumin in sha ruwa kawai, domin shari'a bata ce dole matafiyi sai ya yi azumi ba. Malam, haka ne karyawa ake yi idan an ɗauka, ko kuwa tun asali ma idan mutum ya san zai yi tafiya kada ma ya ɗauka? Daga Ya'u Dala. To, mai tafiya an ba shi dama ya sha azumi, kuma an ba shi dama ya ɗau azumi. Hadisai sun zo cewa a cikin sahihul Bukhari da Muslim, wata rana sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi tafiya. Wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Da lokacin aiki ya zo, sai marasa azumin suka samu damar da za su yi aiki mai yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ce, zahabal muftiruna al-yawma bil ajr. Waɗanda ba sa azumi a yau sun kwashe ladan. Haka wani hadisi ma zuwa cikin sahihul Bukhari da Muslim, wani sahabi yana ba mu labari yace mun kasance muna tafiya, wasu sun ɗauko azumi, wasu ba su ɗauko ba. Amma masu yin azumin ba sa aibanta waɗanda ba sa yi, waɗanda ba sa yi su ma ba sa aibanta masu yi. Inda kaɗai ya zama wajibi ne azumi, matafiyi sai ya sha azumi. Inda ya zama kaɗai wajibi sai mai azumi ya sauke a lokacin tafiya, shine inda in ya ɗauko azumin zai ba shi wahala. Saboda wani sahihin hadisi a cikin sahihul Bukhari da Muslim, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gano mutum an masa inuwa, an kewaye shi, ana masa fifita, ana yayyafa masa ruwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambaya me ya faru. Sai aka ce masa azumi ya ɗauko a lokacin tafiya, shine azumin ya make shi, ya kayar da shi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce laysa min albirri as-siyamu fi safari.
laysa min albirri as-siyamu fi safari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikin nagarta mutum ya ɗauko azumi lokacin tafiya. Haka in azumi ba zai baka wahala ba, ba zai takura ma ba zai kunta kama ba, to ba komai kai azuminka a lokacin tafiya. To babu wani dalili da wani mutum zai ce sai ka karya azuminka. Duk da an samu hadisi wata rana wasu sahabbai sun ɗauko azumi kuma gashi ana shan wahala sun ki su sauki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aka kawo masa koko da ruwa sai da ya ɗaga sama duk sun gani ya sha, ganin ya sha su ma sai kowa ya sha. Wani hadisi shi ma na cikin Sahihul Bukhari. Da haka aka ce in wani zai cutu to shugaban tafiya yana iya sha domin ya ba ragowar dama su sha. Tunda dama yin azumin a lokacin tafiya din ba dole bane, in ka samu larura kana iya karya shi. Haka malamai sun kawo matsaloli guda biyu. Mutumin da bai san zai yi tafiya ba, sai da ya wayi gari da azumi sai aka gaya masa kuma akwai wata tafiya mai nisa da za a yi da shi ta taso, to malamai suka ce zai iya karya azumin domin yin tafiyar. Amma wanda ya san zai yi tafiya tun dare ya san yana da tafiya gobe, shi abin da ya kamata shi ne kan ma ya kwana da niyyar azumin. To idan mutum kuma ya kwana da niyyar baya azumi dan yana zaton zai yi tafiya, sai kuma aka fasa tafiyar, to dole dai sai ya rama wannan ranar tun da bai riga ya ɗauko azumin da daddare ba. Haka mutumin kuma da bai san da tafiyar ba sai da aka wayi gari, sai tafiyar ta kama shi ta zama dole sai ya yi, kuma in ya yi da azumin zai sha wahala, to shi ma an ba shi dama ya karya wannan azumin, domin yin azumin a lokacin yin tafiya ba wajibi ba ne, in ka yi an so, in ba kai ba ma an so, gwargwado yadda ba zai baka wahala ba. Haka wannan shine abinda malamai suka yi bayani kamar yadda zuwa cikin tamamul minna ta'aliqin da Sheikh Albani yayi akan fiqh sunna na Sheikh Sayyid Qutb, ya kawo waɗannan masail din game da musamman a wannan zamani da ake samun tafiya a jirgin ruwa ko a jirgin ƙasa ko a jirgin sama ko a mota tafiya mai nisa, ko a ce mota ta samu matsala a hanya ko titin ba shi da kyau. Tafiya ta kan iya zama a fara ta da sauki ta kare da wahala, ko a fara ta da wahala ta kare da sauki, ko a fara ta da wahala ta kare da wahala, ko a fara ta da sauki ta fara da sauki. Haka ne mai darura mai risala ya ce wa illam tanalhu darura. Wato hukuncin yin kasaru da shan azumi ba an gina shi ne akan wahalar da mutum ya sha akan tafiya ba. In dai tafiyar ta samu kuma tafiyar ce balaguran ne, mutum ya sha azumi ya kasar babu komai. Na'am. Malam sai tambayar mu ta gaba da take cewa assalamu alaikum. Menene hukuncin yin sallah da rigar da take dauke da hoto ko zanen mutum a jikinta? Daga Halima Adamiya Haya Rimin Gado. To akwai hukunci da malamai suka yi guda biyu dangane ga sallah da abin da yake da hoton abu mai rai a jikin mutum. Kuma sun gina wannan fatawa guda biyu ne akan hadisin Sahihul Bukhari wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo ɗakin Nana Aisha yana sallah, sai bayan ya yi sallama sai ce wa Nana Aisha amiti an ne kira maki, maza ki cire min wancan labulan naki, akwai sura a jikin labulan bata gushe ba tana bujiro min a cikin sallata. Saboda haka a wata ruwayar sai Nana Aisha ta ce ya zan yi da shi, yayyagawa zan yi ko ya zan yi? Sai ce mata a'a a dai cire shi. Saboda haka aka cire daga wannan guri. Saboda haka Imam Bukhari ya babi akan cewa shin idan mutum ya yi sallah da irin waɗannan abubuwan masu hoto a jikinsa, sai hukuncin sallarsa. Wasu malaman suka ce sallah ta yi amma dai ba a so abin da ya aikata a ciki ba. Wasu kuma suka ce a'a sai ya sake sallar. Amma kauli rajihi sallah ta yi sai dai ya kiyayi gaba. Domin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin bai sake sallar ba, tare da cewa sai bayan ya yi sallama sannan ya ce a cire labulan. Don haka mutum ya daina ba ma ladabi, ka je gaban Allah subhanahu wata'ala kana sallah ga hoton wani ɗan ƙwallo ko hoton wani mawaƙi ko hoton wani kafiri ko
ko ma waye dai bai kamata ka je gaban Allah subhanahu wata'ala da irin wannan shigar ba, kamata a yi shiga ta mutunci in za a yi sallah. Kamar da Allah subhanahu wata'ala ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi kwalliyarku a kowane masallaci. Ma'ana mutum zai sallah ya rufe al'aurarsa ya kuma sa ya yi shiga ta mutunci, wacce da an gan shi an ga mai mutunci, kuma shi ma ya sallar da bin sallah zai je sallah a gaban Allah, ya kamata ya je da shiga ta rashin mutunci ba. Wanda in ana babban taro ko ana ɗaurin aure nasa ko na waninsa, za ka ga ya yi shiga ta mutunci. Bai kamata a wajen sallah ya zama mutum ya yi shiga ta rashin ladabi da rashin girmamawa, har ma ya ɗauko hotuna ko kuma ya sa riga mai hoto zo da ita ba. In ma zai yi sallan to ya nemi wata rigar da ba hoton ya rufe waccan mai hoton daga ciki. Assalamu alaikum. Malam, yaya ake fitar da zakkar kayan noma idan mutum ya noma? Daga Malam Yahaya. Shi noman ne kala biyu, akwai noman rani, akwai noman damina. Idan noma na rani ne, ana fitar da 1/10. Idan kuma noma na damuna ne, wato wanda ruwan ba kai ka shayar da shi ba, Allah ne ya shayar da shi. Wancan kuma Allah ne ya shayar da shi, amma ta hanyar kai da ka ɗauko inji ko ka ɗauko guga kake bayarwa, da haka ruwan ka ba da shi da wahala, to sai ka ba da 1/10. Inda kuma ruwan sama ne ko guri ne mai danshi ko mai taɓo, wanda ba kai ka zuba ruwan ba, shuka kawai kai ya fito, sai ka ba da 1/10. Kuma wannan zakka ba a yin ta sai abinda za a fitar da zakkai ya kai gwargwadon nisabi, shine ausaki 5. Kowane ausaki yana ɗaukan kwano 60 sau 5 300. Da haka sai abinda za a yi noman a kaddare zai